Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da warhaka. So akan ke gani wannan wani wato legit update ne. Wai mai suna AI. So kamar yadda kuke gani nan wajen za ka sa Gmail ɗinka kamar yadda na sa nawa. Sai ka taɓa wajen send ɗin nan. Bayan ka taɓa wajen send ɗin nan za ka koma cikin Gmail. Akwai code ɗin da su baka yi ka zo password na fara ga komai. Saboda haka bari taɓa send. Ina so zan yi bayani da duk yadda ka iya abu. Wani shigowa cikin ɗin nan. Ƙila da ɗaya ba sai an musu tutorial. So gashi nan sun ce wato bari in ɗan ɗaga wannan anan. Suka ce select all image with bright gada. To sun ce na zaɓi dukkanin wani hoton da akwai gada a jiki, sai ka zaɓa hoton da yake akwai gada. Ƙila kai in ka zo yin naka rijistan ba bright za su sa maka ba gada za su buƙaci kai selecting ba. Ina ga kamar na gama zaɓen masu gada 1, 2, 3. Bari in gani. Ina ga kamar na gama zaɓen gada. To sai in taɓa verify. Sai in taɓa verify. To gashi tura message cikin wato sai na ana shiga sai na da suka turo sai na saka shi a wannan na yi register. Ya dai shi ina ga shi ne shigo yanzu. So yanzu shi sai na kula da kyau wajen TikTok ne. Gashi sun tura login ƙara hawa yanzu zai wuce nan su inna sauri mana abun ne wani lokaci ba sai an yi hakuri ko nauyi ne connect sai da zo tun da time din bai gama sai na sana sai yawa ne taɓa wani lokaci ta fara nauyi successful. Bayan sun ce mun successful gashi nan sun sa mun alaman Google Play Store ga alaman APK. To zan iya din app din ta Google Play Store nan zan iya downloading din shi ta APK nan wajen kenan. Kowanne kaga dama zaka iya daukawa. So yanzu saboda barin din nan kaga dama zaka iya dauka to kawai zan ta APK duk wajen da maka APK Play Store ko ta ina ka yi downloading a ciki. Okay. Na taɓa kan Play Store ne, nan Play Store na taɓa. Ka bi ta kan APK zai. So wani a ta kenan. Wannan video tutorial din ko da ka san insha Allah ka san sauka zo ma cikin wani kamar yadda wani yadda fa yanzu wani kuma ana yi da shi wani abu amma sai bayani wani amma ana gane bayani da kan wani so kowa dai mu na wajen so bidiyo ina ga katse shi saboda jari rijistan ya kawai rijista shi ne dai gashi nan ya cinye bidiyon ya guda ya ƙara sauƙin ɗin ta'ala.